maki mun kai sata an ka ce ki zara barayi su sun ka je ki zara sun kai sa yan fashi ne sun ka je ki zara to ƙarya ne ba yan fashi ba ne mu mun ka je kuma ba mu yi fashi ba kuma mu sudin ne mu ba zauro muke ake mu sudin ne ko ba gaskiya ba a rajin Allah duk inda aka kashe bahilla ke guda kowane gari ne wani sai mun kashe Hausawa 120 duk ba duk akan bahilla ce guda ba kowane ne an ga kashe shi bahilla ce ne ko dan banga ya kashe shi ina ji yawa ko dan banga ya kashe shi ko kuma jami'an tsaro saboda ko yau da gobe ma bidiyon nan zai kai masu yawa sai su san abin da suke yi ba in ba su so kai a gare su ko ba gaskiya ba babu tsoro babu kunya farmaki ko ku zo mun ka tashi ta mu farmaki muna kaiwa kware mun akwai barayi akwai su na Zamfara akwai na Sokoto akwai na Katsina akwai na Kano akwai na Kebbi akwai na Neja akwai na Kwara State akwai na Oyo akwai na Anambra ko ba gaskiya ba duka kan mu haɗe yake kan mu haɗe yake duk da aka kashe bai lafiya guda iya ce a bari iya ce mu aje makamanmu a gidajenmu ba a kama hillani ba a kake hillani to mu daina iya ce bai daina to bismillah kwarai kuma na shirye ba mun shirya a shirye makamai ga sunan sun mun mu barayi ba mu kamo wallahi tallahi Allah ce ka kama mu ba dai ma'aikaci ba kai nan ba ran ji ba ka ta fita dika Allah ina zuwa da mu yake kama ba ma'aikaci ba muna a daji duk uban da yake daji wallahi tallahi bai dawo ko uba waye kuma ga wuyu wannan bidiyo yayi to ni ne dan gwannawa ne direct please in baka san shi ba ka duba everybody outside everybody say if governor is be careful and tell you keep time I understand kuma mu malamai ne mu ba jahilai bane mun zan farilla sallah mun zan sunjoni sallah mun san mustahabi sallah ko ba gaskiya ba to karahuna ko ina da ina muna da su karatu ba inda ba mu sani ba akwai AK47 ga zuna ko ina muna da bindiga muna da mai jigida ga vitir nan ga nukiliya muna da shi to yanzu ga wuyi muna sha da yanzu wanda bidiyo cikin daji yake da gajiya kuma ga mata can mu duk inda muke rayuwa kuma ai ya ce muna da jama'a can wa'anda suke tare da gwamnati abinda yan sanda suke yi abinda hukuma take faɗi mu ma muna da yan uwanmu hukuma su ma suna nan tare da su duk abinda duk shirye-shiryen da ake yi an faɗa mamu sai an faɗa mamu ta waya yau rana kaza lokaci kaza da minti kaza an shirya abi kaza za a yi ma barayi abi kaza ko za a je daji kaza za a je daji kaza duk inda ma'aikacin gwamnati yake ko dan banga muna da esco wurin shi wallahi muna mai kula da duk inda za a fito mamu wanga kawabe na Najeriya ga duk inda ma'aikaci zai yi duk wani shirye-shirye wanda gwamnati ya shirya lalle in bidiyo ne wallahi sai an faɗa mamu shi wallahi duk abin da kulle-kullen da ake yi sai an faɗa mamu ko ba gaskiya ba ga bataliya nan ko ta ina yanzu ma sun fara isowa ga bindigogin mu ga suna a aje kuma ga zai da kuɗi na rabi sauran ya suna shamfe ga buhun gyaɗa na kuɗin dala Amerika bullet ga bullet AK47 ga bullet mai jigida irin wannan ga bam dan uban shi duk ko ga muna da jigida mai cin mil shidda daga nesa muke hangi da mun hangi mutum da mun halba ta gari kuma muna da bam
wallahi tallahi mu hilani yanzu mun shirya bahilla ke ya wuce yi mai wulakanci wannan sace-sacen da ake yi saboda ba biyan mu haƙƙin mu wallahi tallahi mu barayi a yi mamu albashi bahaushe in dai bahaushe ne wallahi ya gama san kuda duk inda bahaushe yake da saniya kuma ya gama shanun gona amma in gwamnati ya ce a'a to wallahi in bai biyan mu albashi wallahi tallahi zai wallahi ba mu bari sata ba mu aje makamai yanzu dai muna saurare dai wannan gwamnan da zai hawo na Zamfara in bai adalci ba to gaskiya gidan gwamnati ne ya zuwa mu fasa shi ka goyi can wajen kan mashin wannan abu na take shi ta samu hannun mashin don fama suna nan a wuri a ji wuri daga kama bude din daga kama da wannan bude ka dauke ni da ni da bude shi na duk ina kallon shi yawa fuskata ni ba ni huni amma in da hulata don mutum wanda ya san iya gani zai gane ni kware ba ke keken ciji to a bari haka ya isa to zo tsaye da shi yawa taho ba ni jina ba ni jina mu loda mu lallafa